masu kida burjik su ma masu rawa burjik mai kudi na nan shi ma kuka muta da gida jagora alhaji kurkule yasa muka raye daga tafiya sakamakon wancan tafiya ne an dai samu matsala to da mun gina mu ne muke da tafiya tsire da muke tafiya muke raye me girma Ahmad Mahmud Kulkuli ya dauko mu daga jam'iyyar APC ya dawo da mu jam'iyyar PDP mun taho jam'iyyar PDP ba mu kadai muka taho jam'iyyar PDP ba mun taho da al'umma mun taho da jama'a mata da maza mun taho da mata da maza sai mun kai tarwa jigawa sai mun karya tsaya mutane abura mata naga mata da yawa anan duk wanda ke nan kuna da ƙura ku anan wa za ku zaɓa to ku zaɓi PDP inda mai girma shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya faɗa wannan boda arziki ce ga al'ummar jihar Jigawa ya ce za a buɗe wannan boda abinda zai kawo mana rabuwar kawuna ba ma cikinsa.